Salamu alaikum. Salam. Bismillah. Wace irin rashin kunya ce da ka zo ka zunduma min cokali a cikin plate din abinci? Da ankul ce iya zabi. Ni sa'anka ne? Na ce ni ya ce maka kuma da iri na za a yi? Ni ba kawunka ba ne? Abbanmu ne ya ce idan aka cayya mutum 2 ko 3 an fi samun lada. Kai, wai wace irin rashin kunya ce wannan ne kuke koya ma mutanen nan? Kar ka saki. Wannan ba tarbiya ba ce. Babba ne ka je ka nemi sa'anka da shi da ku ciyayya amma ba da ni ba. Ankul ka bari mu samu ladan nan mana. Haba Bashir, me abu rai ne anan dan ka ci abinci da ɗanka? Kuma na gaba yau ka fara ba, yaron nan tun yana ɗan shekara 2 kake cin abinci da shi. To kuma shikenan sai a zo shikenan kawai saboda kawai irin wani abin nan ni ina kawun sa ya zo ya sa min cokali a cikin abin nan? Yaya haka ka koya mar? Wato Bashir kana ban daɗi. Har yana nema yana harin nama na da yake kan plate ɗina? Wato Bashir, kaga illar zaman banza ko? Kaga illar zaman banza ko? Yanzu an waye gari a ƴaƴanka kuma su ne abokan faɗanka. Haba Bashir, ai ya kamata ne a ce yaran nan kai zaman da kake tare da su kowane lokaci shi yasa su rena ka. Kowane lokaci ba kana tare da su ba dole su rena ka. Yanzu yaya wannan nasiha kake min ko jan hankali ko kuma magana kake so ka soka min cikin hikima in ji? Bashir, I'm your senior. Ba wani abu da zan ɓoye wa in gaya maka magana a cikin hikima. In ta kama ta abin da zan gaya maka zan fito ƙarar ne kawai in gaya maka.